Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'umma, muna muku barka da yau. Allah nuna mana wannan ranar cewa yau ita ce ranar da ake gudanar da zaɓe na mai gari a nan cikin garin namu na Dangona. Lalle bakin sun samu isowa da anan ana ta tsare-tsare kafin a soma. Lalle kafin a fara an yi gyare-gyare da saita al'amurra domin komi a yi gaya tafi daidai a ƙare. Sannan an umarci limamin gari Malam Sani ya buɗa mana da addu'a. Ga ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin 'yan kwamiti wannan zaɓe. To abin da muke so gare ku mutanen Dangona, muna so abin ga a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Ɗan takara biyu addakwai, kenan ɗan takara biyu ne duka kowa kun san su duka. Zaɓe wanganan zan faɗa muku komiti da wa ya ƙumta na wanga zaɓe na garin Dangona. Firezidan shi ne Firefe na Departamentin Ilela Alhaji Abdu Jibbo Isiyaka. Kun san shi. Raportar ni ce Madam Haruna Zainabu Alhassan. Mambobi akwai wakili na Sarkin Adar, akwai sebe na Gendarmerie, akwai hakimi na Tungar Tawainiya. Shi hakimi na Tungar Tawainiya shi ne gashi nan zamne, akwai envelope gaban shi, akwai biletin na kandida na ɗan takara biyu gaba gare shi. Kenan in an kai kiran mutum, idan mutum yana cikin girgam, a kiyaye zaɓewa sai wa in kana rubuce cikin girgam, ni a girgam matrix ga yana. Kenan in sunanka yana rubuce an ka kiraye ka sunanka kenan yana ciki. Sai ka zo wajen hakimin Tawainiya, garin Tawainiya ya baka envelope, ya baka biletin ɗa biyu. Na wurin nan ka shiga duk inda babu mutum kenan in dakantawa aka yi ba a guntuma mutum biyu cikin izoluwa. Mutum cikin izoluwa da yayo zaɓen shi ya sako cikin envelope, ya saka ga akwati ya kaɗa, ya ta inda gendarme ga nan ya yi dahi. Kandida da suka kai Ilela gaban Firesidantin komiti, an gaya musu dokoki kuma an yi musu tambaya. Aka ce musu kamar in babu mutum nan a kuka gani za a yi. Da raishashe ne su kandida biyu suka ce in babu mutum gida, in dai mutum yana cikin girgam, matar shi ko ɗan shi ko wan shi yana iya yi mishi zaɓe. Yana iya yi mishi zaɓe. Amma in ka yi ma wani zaɓe kan mishi so biyu, kai kuma ka zaɓa ma kanka to uku shi kenan an ƙare. In kuma mutum uku kan ma zaɓe, kai in sunanka ya zo babu zancen ka yi zaɓe. Kun fahimta, an gane ko wan shi ne ƙanan shi ne ko ko uwar shi na babu ta nan, mu ba mu bari a zaɓa. Kenan a yi aiki da ka'ida. Zaɓe na ka'ida ne, a kiyaye. Muna so a yi cikin kwanciyar hankali da lumana. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa. Ga akwatinku na zaɓe, babu komi cikin shi, abinda kun ka na samu na shi na za mu zubewa gaban ku mu lisawa mu ba ku sakamako. Ga shi, ga akwati, yanzu za a ɗarme shi gaban idanuwanku, gaban ku ga su nan zamne gaban sarkinku da firesidan duka da wakilin sarkin adar duka kowa da jandarmomi duka kowa ga shi. An ɗaure akwatin bote gaban jama'a kamar yadda kuke gani. Bayan haka nan mai girma Firefe ya ƙara fahimtar da mutane da ba su dama da waɗanda sun cancanta su yi bote. Ko ɗiyarka sai tana cikin garkalka inda kake kuma ta kai shekara 18 ko ya kai shekara 18. Amma wanda ya arme ko bai kai 18 ba shi ne ake cewa masu kai balle mara yana zafi. Mun gane ko? To Allah ba mu sa'a. Sannan an kira 'yan takararmu guda biyu da miƙa musu wata dama da cewa an ba su minti guda domin su zagaya cikin taron al'umma ko ne nuna ma jama'a da cewa ga takardar shi wadda ake iya kaɗa mishi da wanda yake domin ya samu dama. Duk wanda ke kamnata ina goyon bayan shi kaɗa ne wannan Salamu alaikum. Daga nan aka soma apel. Ta sala in tana kusa.
Zabairu Ali.